A cikin wannan littafin akwai sunan wanda a Kannywood an zo neman auren su ba su yadda ba. Inda al'amari ya zama haka sai ka buɗa ka karanta ku. Akwai Halima a Tete. Me yasa za ka min haka? Ba laifina ba ne. Maryam Yahaya, in dubo sunanki ne? Ko nawa zan faɗa maka cewa ka fita daga sabgata. Wannan ba shi ne. Hadiza Gabon, ki ji abin da Maryam Yahaya ta faɗa. Ba su da gaskiya, akwai abin da yake faruwa. Kuma ai na ga alama. Waɗanda suke da kusanci da mu ko kuma alaƙa su ne suka je suka gaya mishi. Dakata. Na kuwa, su waye suka zo neman auren? Ali Nuhu izo neman aurenta. Saiwa kuma. Adam A Zango izo neman ta. To me yasa ba su nemi na Jamila na gudu ba? Ni tawa kaddara a haka ta zo mu. Sai dai addu'a.